الحمد لله رب العالمين وصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته إلى يوم الدين درقوا جناد إروا ترى أشو كان ترى أسيني أبو زيد عبد الرحمن بن محمد الصغير الأخضرى رحمه الله تعالى رحمة واسعة alfaga ce tega si jiragen zango ya da wa hakukin da hinza irgakwai da gina ma babun irgo kan ci babun fissahwi. wane wani kyawiyan wai ta kikin da iyanta tirara ka tunin kuna alfaga ane. ومن نعس في الصلاة فلا سجود عليه وإن ثقل نومه عَادَ الصلاة والوضوء وأنين المريض مغتفر والتنحنه والتنحنه للضرورة مغتفر وللإفحام منكر ولا تبطل الصلاه به ومن ناداه احد فقال سبحان الله كره وصحت صلاته ومن وقف في القراءه ولم يفتح له احد ترك تلك الايه وقرا ما بعدها فإن تعذرت عليه ركعة ولا ينظر مصحفا بين يديه إلا أن يكون في الفاتحة فلا بد من كمالها فلا بد من كمالها بمصحف أو غيره فإن ترك منها آية سجد قبل السلام وإن كان أكثر بطلت صلاته ومن فتح على غير امامه بطلت صلاته ولا يفتح على امامه الا ان ينتظر الفتح او يفسد المعنى جو ان شاء الله تعالى ان كنغنوا الفغان وكان ومن نعس في الصلاه بركن دسونغو Jingarora Ago ga jingarno dusungu ka se. Ago jirgarwara Alfa ne falasuju da alaihi su girfo baradi wa in thakula na amma da wani girbo kom dusunguno to kallan kan girbo kom alfaga a ayyada solata wal'udu a wala kulu zama za gingaro a site da manti alwala dabar girbo kom gora alwala ga fere to ya dinka da wani ya bora sai da sun gobe su ga ye ga gubi su ga kwai girbo komaga ga lokacin cinna bora ginga alwala sintin bora ga yi ga gingaro mo annabi a alaihi wasallam asalin irsad da dabar gojin garra. دي جيربي كانيسي دو سونغو كانيسي النبي صلى الله عليه وسلم اذا نعس احدكم في الصلاه ف فل فلينم حتى يعلم بها فالات يعلم ما يقرا النبي صلى الله عليه وسلم عن دار الراءف girbi ka a sai dusungu ka a jingarora to a makani a makani kan lokaci kanci ne a mabai haikan ingo ga Bi ma na dusungu ka nise jingarora to magayi makani hal girbo din mabisi ga ga jingarorote ne mabai haikan nigbo ga cewa zambar girbo ku a gingate nigo daya ga koi no yadin nishime a yin ya ta kan manhagu zama da sun gukan anubuwar yangalam a ginihin nigobar bor mu sani yanki kan sibori to a nigo jingaro ra ya dinga nigogingaror gayi no magwurkufulan zan halgirborin mafi su gamutu ga wane wani giti. o kan borbon dudu sun borza borzokai alfa ga yin kyarfok ne hala hadith wani o a gasar annon hadda wal hada na fila sanyi farila borno go wani hal da na fila borno go fagafowar gidikan na filin nigabanun da dingoga na fila kinora ingano girbin ya galam kuma ga makani fahimmo ne had da farila ba nan kan. nisbahi kanni go go to ine ne mkani ala kulli hal da dai girbo anin zaka kai to nigi hin ga girbo ay nigi ga jingaro pati makoy bani moy zeno ni go nyum ma yega ka amma ri kini jingar yanno kini jingara yanno ni go ga nafila no kini binara to loku chodin kina o kanga bori gitim kanin fulanzam, zam amma ri farilla no ni jingar isine ni ma farilla pati ko kai kanin ga jirbi Kali jingaror lokaci wani bisa a a oki ginegiti makwaigin nyom wala maduhaikan daga girbo gare niga halin ji jingaror kubandi janin jingaror kubandi ma kan yan o kan gona noya yadin ga alfaga ne da yakan wa na'asa barkan adusungu fisolati ra fala su ju da alaihi su girfo kul na umuhu da wani girbo kom a ya dinga yadin ga borago gingeroyce ti wal'udu a dangal walamo warin gannu alfaga ne wa'aninu maridu moktafarun a ne wa'aninu maridu gyantakom won durayyan kan gyantakom ga te a ne iga ya fi ga bisani borasi gyantakom kan gokani agoga jingar walbor fokan marai agogingarora yan odin ka ga te doro ma yano sai da ni durayen odini ga bisandi boraga wadani isine ne a ga sara wani mana ga su gir da kuburabu a a kalifo ko yi za kan darura rano amma ya yamu ba mu kasu su bai jingar nigogingaror odini a man hagu amma durkwai te borashin da ba nino no gaga haifo dorina gogama kan jantano waɗini ta halifo si na dini asa a sara garosara a ne kan wa'aninul maridu zane ko ni durayen o muktafarun iga bisan diborasi iga ya fa borashe ta si ga ne wata na nuhu liddarurati moktafarun wata na nuhu a ne ginda kokaryan da wal ginda hansu yankan ga ti ahun ahun to waɗin na gone kan waɗini liddarurati ɗarurase nigogingarora nigogacau ingano niginda akwai gabu an fi wani gwargwar usalan jinda a ga tona kan kalama ba ga dabo To tolo wajen jinkina wani da magar a haifo da barin harsu to a da tali nima da kokoro wani jinda ginda hanse a sai na da rura no kandaburga amma ya mu yamo jingar gingar gwargogin da kokoro ya mu yamo wani da ginda kenda-kenda wadani a shahalar nise jingaro igbano bar mudu irkutu hamburku mai yara fure muka amma a da darura daren kane ne sai ta fo siyo na a ce na ta naxmuru jina ƙoƙarin wani jina hansayen lit da rurarar da rura ra kainan harin ta darura ne a ne muktafarun wani iga ya fi barse warga a ne walal iffami mun amma na jina ƙoƙarin wadin teno. mu doga burfu hamandi magar borago guzoguzo guzoguzo borago guwan haman naubar godo Wal don walbora aka ha man raguwa-gwan haman harai naubar go ni moni go jingar nigo gama ingano ni mu doga ken ni kan nigowar harai kulni ne wane te ni wani jingar-orar a amma wala munkarin salata bihi wadini isina gini jingaro sara isi ne bor jingaro ga da wajen wala tabtulus salatu jingaro su sa sara bihi da jin da wadin wajen kan nite gudugu boradin fahimandi gini caba wala nigo jingarora ingana borfokago ga hamannu gini filano a kulu takulu ba mu caba se nan kagokun ninin jin da ase. zo ta sai gine gina n'uwa ya hare ta wani ya ni ga kwanna amma a tsibirgin sara, rosara wadannin gano alfaga agogaci a sai no ne kan wata na hini huli ɗarura sai, ginda darura 'yan ɗarura ni ɗarura rana kanise na ginda no gago buwala haifogin ginda se ga ne a da wadinsanii na te anii ra dinniti i ga yaafa yaafu se amma da da na te mo no dinniti muno wal il-ifhami dinniti nomu doogobarfu fahamandi igachabaa seenan kan haifogoo walnima fahamandi haifoo ani lukki joodichina mun karuun iga konna tabtulu salaatu bihi a si sara. da gingaro da wadin kan nite dini kan ninte nomi doguwar fofaman dinda wani doguwar fofaman ifo wadani shine wadin sabbuse ne wani gingaro a Walin wadanda alfiga ne to wa man na dahu ahadun barkan borfona ke fakola la'ahu ingina borane borase kan na ke a ne borakan na ke se subhanallah wani wani yake asiya ne subhanallah irkun ha subhanallah niki ya ne subhanallah an yake kuri ha Iga wani igakwanna a wasu hati salatu bara a jingarote Sanga magar gwaru goge jingarorafo aka agogi nike magara ago ago go tarai agogon kowogin ke nemo ni goje so ba ma ta alama alamu kan gace ba sai ka an yi ni gogaggin garno ni subha <coughs> ne subhanallah, subhanallah waɗinki yan wadini alfaga ne kuri ha iga konna amma wasu hat salatuhu bora wani jingaro, wa jingaro aga tabbatin da waɗini amma makagarkan subhanallah ninki kida. Matkan cina goya cin larabci na ba kino da sanga zarmuki nimne irko hannun A'a. a nimne m ne subhanallah matakan daga goya alfagai ne wadini iga konna. Matkan dai alfaga alfagai bangandi bangan Iga konna igakwanna amma sun jingar sara. zama a furu zikirai kan yan igabisan dubuwar serubuwar goga jingar ba nini in gini gala sabu amma wadda ni ko na jingarorra amma konna, roki ga konna da ne ne bor jingarorra a sara. a sai na newa mannadahu ahadun bar bor fona ce faƙol inga nua ne lauhu yaki ne da ke sai subhanallah an kiyaki ne bor amu dogabaikan inga go jingarorra no alfaga ne kuri ha ورين بنا الفقاني ومن وقف في القراءة بركن كي تشو ينورا جنغرو رانا غوغ تشو انغنو اكاتي اكاتي اكاي ولم يفتح ولم يفتح عليه احد ولم يفتح عليه احد بورفو كل من في راسي كانت بورفو كل مناتو نندي اكاي cawai yau a tsikwai gini sukwai a kaino da ne amon duk ɓarfokul kanga tunan di ɗingarora ɓarfokul shi banda kan gobe nan kagoyi kyau ƙor'an ara kan gidi a Ane a ne tarokatilkal ayata baura ga ayadin nanu baura ga faida ayadin za ka amon gasi an faida ga sanbafu a sai ne wa ƙara ma ba da habara mu cewo kan ga banda amincewa sarrafa kan ga banda wala amincewa ayafo kango wadanda borno kan gojinger ingano a kai cauyon-hora a kai a mandubar kan ga diyasiyya a mutunu gina alfaga ne a mafai da na mu kan ga a in ta'azarot alaihi dai a sandi kyau yawon wasan da o kanga ka, aya kanga kaji ne ka, ka mu kwa gidi ne wadin momon gashe banda wana gin wana mukina mu kai sambo haifin momon te alfaga ne roka boram su bai di wani agwatsalar no Alhamdo kangaka alhamdobanda manta alhamdobin bo bodo na a kaka gini amma kan ke lokacokin borago ga caudini <laughs> gano kai, a dubar kan mogin ga tunan da cauyon ingana na muci a ya din banda, da a ya bokan a himkacau kangaka wadanda ga motarazzart a sanda su ingama mongol ta'azzart alaihi to alfaga ne toraka kan gadi wala yanzur mushafan bora sine mu ƙorana fo sambu bayanai ya yi kan gagine ne barkan gwagijingar a ayi fura sai Qur'ana kur'an ya jarga bora sine ya aimu samu ƙorana alfagana a alfa gana musu illa guna kadai illa an ya kuna fatiha kadai duk suratul fatiha kai wano alhamdo min kamaliha Inguo dole kalbar martian mandi, mandi. bi hafin da ƙor'ana ni sanbu bu gaguna ga kubandi a ghairihi wala wani kan qur'ana dole alhamdu wa sura kalam kubai ɗanga alhamdo sura wa ne kan datin wala ga a dubar kan ga tunandi, isine, boram subai kanga dingo a a ingo, Aa, ingo la, budda. Dole, kaddai buramman tin mandi qur'ana na ga san buguguna ga tin mandi wal haikan mantu kuranan o haikulkan no kala amma alhamdu ku bandi wadanda banno alfaga ne fa'in ka min ha ayatan fa tara ka inga no min ha alhamdo wura ayatan ayafo to ya dinga lokacin te no sujur qabla. wa in ka na akasar durkwai ta ka da ikanan dini bisa aya fo to ya dinga bartolomé solatuhu buru a wani wane mas'ala Masala no kan haikan ga alhamdu kyau, bar mu da yara wal dinya aya fo matakan Matkan alfaga ne kan fala budda min kamaliha. sikkasi si dole talbora ma timmandi to qur'an no bora sabu guno ga wal qur'an wona ingo kan gawo amma o ka kane fa in taraka minha ayatan sajira qabla salam kane dubora na aya fo nan gutunu alhamdu wa na sura chawen ora amon gubora se nan an kan ane ro clock chodin borau sujur sujur qabla kan gaba guniya Doka alhamdo a ya aya da ni dole kalima kyautin mante ga kyau kubanta kala yan kubanta kalakulmu kubai lokacin nin farila kubandi zama yin bai alhamdo kyau yan no shine kan dinna aya fallan nan ara wadin eh, imne kan damanginsa ayafo neman iman kanda imanato su girma mindi su ma a yadin sambun a a sannan kan ga gābu gati, dole a yadin ce ci ni don ga yin garora rano ni hinna no din ga samu korana no gaguna ga kuban dino fono borfono ga jerga ga kankan tunandi, di sai matkan matakan a ya godaga ni ma kyau a kulkanu kalbar kalbar maku bandi kamo ni jingaro a site zama farila no gutun farila ya ra alhamdo kalbar ma kyau amma da sura no kyau wado no dini sura kyau wado ingo da daini ya sambo ayawan hangi na kusa kan gadi haifo kusi ne ga wani ingo na hutun kan ha amma anan ka ne salam. dana na ayafonin alhambra cewa yi wuri a mangogurwa a kan da a san ga a e na su jiru bi ma na kan gadi a faida a di a gadi su kabla wani sanninwa kan agabagunan matkan alfagai a gadi gadi kan dole kalbara ma alhambra kubandi waɗin monotishin gaba masala dai wa kago ne giti Berkang waman wakafa fil qira'a Berkang kei cawiongo ra Cawiongo akei ara Bimana amon gasi Amon juga bisa Walam yaftah Aleihi Ahadun Borfokul momon firasi Bimana borfokul kan Amandu borfokul kan Cawiongo atunandi nangka darai dini Aikam mon juga ka ase dini Amandu borfokul kan Gatunandi da boris kanga gingara bandano wal'aha boris kango bata mara ka ga gingar no boris ko kulman dia se magar boris ko kulmman sino wal'aha magar boris kan yanga wani bumboswani ingai bumbosu dugokan da su yi aya alakulli hal dai ya mandu kan ga tunan digaka ingan bis dinno ga alfaga ne tara ka ga ka. a yadin banda Fa inta ta da mungase mu a sanda ga mungu fa'in ta'addarat alaihi da san dia se a mandu ga kubandi to raka bai kan gadi gingaba wa fulanzan o oh, kan gadi ta haifar kusa ga wani agosalanno tsorra ka alhamdo banda manta alhamdo bumbu wani sorra a kitono wani a ne da san da su amsobaikangadi walayen zuru mushafan ba-ramu sine ingama kur'ana sambuguna ingama kur'ana firiguguna a a bai na ya dai yi kur'ana kan gaji ne an ga nan kawo kai gajin gardin qur'ana ga ga a shine tsoron kan gama ku bandi sai ngam kur'ana firiguguna guna ne illa an yi kuna ane da alhamdokiyoyin hokai dono fala buddha min kamaliha sika si dole kalbar ma bi mushafin da kur'ana no borgo san feri ga alhamdo kubandi gairihi war haikan manti kur'ana fa in minha ayatan ane da borana ayanan sajada qabla salam aya fallan no borana alhamdo choyora ane borau sujudu qabla ne sanno kanga gabula budda dole kalbura mukan da sorra ra rakuban te a iya zama alhamdu gano farin lano gutunu jingaro awan wani farin lera wa in kana akthara eh, daga bis ya fomo ayin hinka beninoya an yi ka na batola tsoron a wani jingaro a gasara wadin banano alfagane to wa man fatha barkan feri. bim mana a tunan imamihi alagairi imamu fosye kan alimamo a limamo agoga jingar fo borfo yan ne a gogigar sangafon bon jingare ya no a kan limamo ya gaba buru ga jingar inda jama buru ga jingar inda borai to yin gano agogigingar borfo bande kul wiza limambo borafo kan goren kan jingar ne harai inga mo limamo ane to ingano bora kan gone wo wo ne bande akwai ga feri liman wo kan dare bande kan kan bande manta na akwai ga fera shi ga tunan dinan ka dare alfa gane batolat salatuhu bora gingaro sala sai nane wo man fataha barkan feri a di ala ghairi imamihi imam fo kan manta a ga liman fo bande amma fo fokan gonon fuharai mawago gudarai a matunandi a ne to tolata salatuhu tuhu kura a wani jingaro gasara wurin ne kan wala yaftahu ala imamihi. a mo mawamin bokan bandai a agogo jingar dini a shine ingama di. bi mana ingama kyau hansa sai wala inga tunandi nan ka kai dini kan shine gugu mate illa an zira kalamu batu gina alfatharferiyar bi mana kadai da limamodin bumbum alhali ga limamon gogbo ke kima tunan dinga ga alhaliga limamon bumbum kwai imin ga tunan da kadai da wadin gano borga nin kango limamon banda nigane nim tunan da si manti za limamon kaci kai na borai mu medan kira gane borakul aga limamo lakalau dan carra a jingaro don canra mu sai to haɗin ga na ne kan ya fita wa borfo kulu si ne ingama inga limamu tunan ji nan kan limamu darai illa'ayyantar zira rama jina gina Ka kadai mamo ma botu gina alfatha feria sannan limamu abun bo a tonan kan yi noci gasi akai kak a goba tu bore min to lokaci wajen cina bore gini yi ma ga tunan amma za a toga kati kai na mun ba ce wuga ban kalli bora kulun medan ga su bai ga cewayen wuyi haya sai a fura sai cara alfa da ma'ana wal da gogo gingaran didini no ma'ana an sara cewayen na nasara sau lokacin iga da na dana kyogin ma ana aya mana kai ga bai ne a nasara lokacin waɗanni isi ne yin limamu faidan bisaya da ni iga hansu wa o kanda agogo ne masu ala wane ya yi wuri ingaga maguti wai wa man fatahala gairi imamihi barkan an niga asara tunan nikan manta limamu liman fo ngo jingar ne harai, ngo go jingar liman fo bande ne hare kula ma liman wo kango ya harai dini go go darai akai kak asigu du gu bisa aye furcha rasi to ngano no akati ge chou liman wo dinse amama liman wo manta liman wo ngo bu kan banda go jingara a liman fo na go go ma boradin se na ko hanse a hansa se to ngo na ne batlat salatu bora awon jingaro sara amma ba a ga wan limamo li a wala wa wala ya imamihi, imamihi ala'imamihi borfokushin da fonda inga ga inga limamo li tunan dinan kan akati. kati kan akai kak. a kai yanzira illa an yantazira yan kal dai limamo li dimbin borno ga hangan agogo warai-warai hangan fatha bore mu ferin ga sai aboki mu akai kakka gobatu ka look shorin cinni nema manti zalima mu kati mu ma bora kullum go hansano walmo aw yufsida al ma'na walmo an ma na sarano bi mana limamo go chou kula na ma na ki ga qur'ana chou yo an sarana ma to look ma mu mai shi faida e ko kokari ma hansase am chou hanse wadi ningo nogo bisa inshallah ne mo no rekay inshallah taala er gizikir nyak foshi ne ifaham ba kan se ko wono a hogu ku kayna fo amma dir nirma pati irna mar gugu dan charra o inshallah subhanak allahumma bihamdik ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik